kun ji abin da ya faru. Mu muna nan muna abubuwa. Aka sami yara 'yan mata ko? Aka ce sun je sun nuna menene. Gwamna bai san abin da ake ba. Saboda ɓacin ran irin waɗannan abubuwa, gwamna ma ya daina social media, ya gwammace a gaya masa. Ban ma san me ya faru ba. Amma dole mu yi Allah wadai da wani saboda ba tarbiyyar mu bace. Kuma addinin musulunci bai koya ba. Kuna ji da ake magana ta so cewa bai koya. To masu koya musu muna roƙon su don Allah dan annabi su ji tsoron Allah su daina muna. A bar Kano ta zauna lafiya. A bar al'ummar jihar Kano su ci gaba da farin ciki da ƙaunar juna da mutunta juna. A jiya da na samu shekiya ni na samu labari. Aka turo min waya wani abu da ce wani yake faruwa da aka tsaya da ce duk inda yaran nan suka a nemo min su a jiya a daren jiya sai an nemo min su. Allah ya kara wa malam Shan Tijjani kara rawu da dukkan malaman da lafiya. Yana cewa ga wasu mata can a taimaka musu. Ya bata malam waɗannan matan su ne wannan shi yasa na kawo ina so duk su fito nan duk ne addu'a ce kawai suke yin ga su nan duk su fito nan duk nan ga su nan su ne abin da ya sa suka zo sun yi nadama kuma mun gargaɗe su kuma nan ban san mutum ba amma saboda sun ma suna da wani kishi wanda wasu suke taba abin da suke sai su shi yasa su yanzu kan mu ƙara jin wani abu kuma ku dawo ku zama masu ya san ku daga jahu muna fata za a sa musu albarka kuma abubuwan da suka yi suka nemi gafarar ubangiji ku sa su a addu'a Allah ya fi musu abubuwa to wannan addu'a da aka yi tana da nasaba da wannan abin da waɗannan yaran suke yi kuma sun yi alƙawari za su ci gaba da ba da gudunmawa wajen addinin musulunci wajen yaɗa tarbiyyar al'umma. Muna roƙo iyayenmu malamai ku gaya ma waɗancan masu zuga mutane, masu zuga 'ya'yan mutane, masu sa rashin tarbiyya a zukatan 'ya'yan mutane su ji tsoron Allah su daina. Domin ba su daina ba. Ko da kana ji uban wani ina da gina to ba. To muna roƙon ku sa a da ku sa ma a da ku sa iyayen mu a da.